D-Grama on the beat. Ni dan shi'a ne waya ga suke kirana dan na buta farikin soyayyar nana. To dai wannan ne aibun aiki na kuce da su sake jirana ban ma so ma ba. Ni dan shi'a ne haka suke kirana dan na buta farikin soyayyar nana. Subhanaka mabuwayi kai ne Allah na, kai ka nufe ni nake yi, bani da wayan aunawa balle daidai kullum saman ka nake yi. Ni dai roƙon ka nake yi ka daɗe ni da kauna ko sanadin haka mutuwa zan yi, shi ne burina. Bani kwatankwacin abin da ka bai wasu hasanin nana, in shiga rigar sun bace da bacewa. Bani kwatankwacin irin himmar da ka bai wa Imamu Husaini na yau furtin da zai sanya kaunin macewa. A abin da ka kirkira kai shi da hasken Annabi Muhammadun ka, ina nufin a halittarin nubuwa ya'yan nana. Haka suke kirana dan na wuta fahimtar soyayya. Duk wani harafi kadimi wanda ka yi shi da harshen ka bana aransa nima na dinga biya shi. Kamun gurbi cikin da'ira ka ji masa na babbar fada ne ta zama a cikin zirin dangin shi. Kaban kalami kuma ka bani takarda na yi ta zana salati da zai daɗa farin cikin fuskar shi kuma da ƙarshe na. Janan bawa mai neman yarda a gare ki sai da amina, dan manzon Allah ki sake kula ni, ki mun shaida bana a cikin gungun yan aikata barna. Ya abba ka sana a zuga kai tafiya kamar shigar iska ko ba da kafa ba, ya Abdullahi na. Assalamu alaika ya Imam Aliyu Abul Subudai na, kana ji abinda makiyan ku suke yi. Suna cewa wai ba ma tare, sun kuma ke nunawa a fili, a boye kuma ya karku muke yi. Sun manta Rasuli ne na ɗaka ya ce mu bi ka bi na biyayya, wanda ya barka baya layin ƴaƴan aljanna. Ya Zara'u da wani idanu zan kalle ki ranar gobe idan na bar ƴaƴanki a yanzu. Ya faɗi maso nake na kasance da ke da dukkanin abin da kika yi kunsa da san su na wanzu. Ina tsoron saba miki mama, dan saba miki sabon annabi ne a ya'un nina, a kiyaye mini imanina. Dan shi'a ne haka suke kirana dan na wuta fahimtar soyayyar nana. Imamu Hassan kai sashi ne daga sashin Ummi Zara'u ta dole ma ne baka.
na daɗa bai a gare ka sannan na yi bara'a ga dukkan mai hannuwa kisan ka. Ina daɗa kyamar duk wani mai goyon baya a ta'addancin da aka yi muku baba ya Hadatina. A haƙƙin soyayyar na shin mai nema balle na wuce ka'ida wajen furtawa ta. Ban ma sanya ake tafiyar ba ni dai na san ina ƙaunar ta iya ƙauna ta saman babata. A yi dai haƙuri a sake jira na dan sai na dararwa dukan wani mai jinya jira a faɗinta da zazzafar ƙauna. Dan shi ne haka suke kirana dan na wuta farajin soyayyar na. Indai da akwai hanyar sakayya wanda za a yi wa ma'aiki to lallai a so umminsa. Dan gatan da yi mana annabi ko me za mu yi masa kundai san ba ma taɓa iya biyansa. To me za ya hana mu yi masa kara mu nuna mun gode ta hanyar san alin gidansa da gaske kai haba dangina. Ya jura tsana da hofantarwa daga sashin ada'u magauta masu bidarsa don su kashe shi. Sun bi shi da munanan kalmomi marasa daɗin saurara wai dudan su ga sun ɓata shi. Har mahaifara kuma suka ɗora a gadon bayan manzan Allah duda kan yana ta kiran mu ummati kiwana. Ni dan shi'a ne ya ga suke kirana dan na wuce farikin soyayyar da wawayen da'ifa su ma kutina sun jefe shi har ciwo sun ji masa a goshi. Ya fuskanci hukumomi sosai ba don kasa ba don mu kasantu da ramar Allah shi. Sai yau ga zamani ya zo a cikin mu ake samun masu aƙidar kin yayayen shi har su canza mana suna. Ba don mun ga wane ne ba, ku a wajen musu ba ra'ayi ne ba, ba kamar fariga ce a sa yau gobe a canja wata ba. Dole ne suka zama da dole mu bi su dole mun so su in ba mu shirya butulci ba a wurin Allah na. Idan ka zaɓi yin hidima ga iyalan gidansa a yanzu su ce wai ka rasa tunani. Ana tsoron a bayyana san Zara da Ali da san da Husaini dudan kar a kira ka majanuni. Kuma wai da'awar kullum da suke yi addini suke yadawa kitabu da sunnar su suke bi. Kai kaji ƴaƴan arna ƙarya suke yi ba sa san ƴaƴan annabi ne. Tuntuni na siya na ɗauka kuma na san rijalu suna nan a fagen san ku ake yin gasa. To dai zaraso na keke a zana
shaɗa kisa na zama toli mami da wani haske da babu irinsa ya dinga nuna nana. Kai ko me za ku kira ni da suna ni ba wani damuna zai ba, daman ni ɗin ba ni ne ba. Dan sai da ne ka tuna suna na ni dan gidanta ne na hakika ba wai dan kalan dangi ba. Dudan halak baya manta iyaye, ka je ka tuna na ban fara soyayyar su da hidimar su dan kusa ni daina ba. Ai ban san raina waya da suke kirana dan na buta farikin soyayyar na. Ya faɗi masake gwada mini kin yarda da aikin nan da nake yi, umma ki sa na tsona idan su. Duk wata nasara idan ta tashi zuwar mini nana ta zo da ko su gani da idan su. Ki nuna mun sa akwai ki da gaske, ki sa ta ta halin ki ga ɗan sai da mai yin aikin ki ba dan ganin ido ba. Ba dan ganin ido ba, ba dan ganin ido ba. Wai ni dan shi'a ne haka suke kirana, dan na ta fara soyayyar nana. Grandma on the mix.